Ke ce rabin rai ko ke ce rabin rai. Yau zan yi bayani kan wasu kalmomi da ake yawan tafka kuskure a rubutun Hausa. Wato ne da ce, waɗanda kalmomi ne masu zaman kansu da ke bambanta jinsi, kuma a ƙa'ida ba a haɗe su da wata kalma a rubutun Hausa. Galibi an fi haɗa ne ko ce da wakilin suna, wanda kuskure ne. Kamar misalin ne, ni ne, maimakon a haɗe, shi ne, maimakon a haɗe, ku ne, maimakon a haɗe, mu ne, maimakon haɗewa, kai ne, maimakon a haɗe. Misalin ce kuma, ke ce, maimakon haɗewa, ta ce, maimakon ta ce, ya ce, maimakon a haɗe ya da ce, ita ce, maimakon a haɗe ya koma ita ce. Ne da ce kalmomi ne wato masu gaba ɗaya, masu zaman kansu da ke fayyace jinsi. Ba a haɗe su da wata kalma. Ga misali a jimla: ke ce rabin rai, ba ke ce rabin rai ba. Kun ga yadda haɗa ke da ce ya tayar da wata kalma ta ke ce, kamar a ce ke ce rai. Ga wasu kurakurai da gyara: wane ne, ba haɗe wane da ne ba. Wace ce, ba a haɗe wace da ce ba. Menene, ba haɗe mene da ne ba. Ga wasu misalan a jimla: haƙuri jari ne, ba haɗe jari da ne ba. Su ne suka zo ne, ba haɗe zo da ne ba. Ba shi ba ne ya zo, kada a haɗe ba da ne. Hassada ga mai rabo taki ce, ba a haɗe taki da ce. Kun ga yadda kowace kalma ake ba ta haƙƙinta tare da ajiye ta a gurbinta domin fito da ma'ana. Mu haɗu a bidiyo na gaba.